Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da kasancewa da Madalla TV. Kamar yadda jawabi ya gabata, insha Allahu yau za mu koya muku yadda mutum zai kare kansa daga ƙazafi a WhatsApp. Ku biyo ni. Assalamu alaikum. Ga wanda ba su yi mana subscribing ba, muna fata za su daure su yi mana subscribing ta hanyar danna alamar subscribe, sannan kuma su danna alamar ƙararrawa don su kasance a sahun farko ga waɗanda za su samu sabbin bidiyoyinmu a duk lokacin da muka sake su. Na gode. Yawa da fari mutum zai je inda yake danna lambobi. Da fari mutum zai je Play Store. Ya je Play Store sai ya buɗe. Ga wanda yake da Android kenan, wanda yake da kuma iPad zai iya zuwa App Store domin ya downloading ɗin application mai suna WhatsApp Frank. Ga shi nan za ku gan shi, in ka rubuta WhatsApp Frank sai ka yi search. Ga shi nan za a jero maka waɗannan apps ɗin. In ka biyo ga wani app nan mai alamar idanu kamar ɗan aljani, sai ka yi installing ɗinsa. Kamar yadda kuke gani nan na riga na yi installing ɗinsa, saboda haka zan wuce ne in nuna muku yadda za ku ci gaba in kuma kuka yi installing ɗinsa. Yawa kamar yadda kuke gani ni ga nawa nan wanda na yi installing ɗin. Yanzu na shige shi. Kuma idan kuka yi installing ɗinsa kuka shige shi, kamar haka zai buɗe muku. Saboda haka sai ku danna wannan alamar mai kamar alamar tarawa. Gata. Kuna dannawa zai nuna muku rubututtuka guda biyu. Ga shi nan new fake chat da kuma new fake group. Ma'ana chatting na ƙarya, sabon chatting na ƙarya da kuma sabon chatting da kuma sabon group na ƙarya. Ma'ana in mutum group zai buɗe na ƙarya ga inda zai shiga, in kuma chatting za ka yi na ƙarya ga inda za ka shiga. To sai ku shiga wannan na farko new fake chat ɗin. Kuna shiga shi ga yanda zai nuno muku. Sai ku goge wannan ɗan rubutun na ciki da ya rubuta user, sai ku saka name. Ma'ana shi wanda ya maka ƙazafi, sanda ya maka ƙazafi, nan wajen enter the name sunanka ya rubuta. Misali, idan sunanka Ahmad, in sunanka Ahmad, to nan wajen sunanka zai rubuta ya saka Ahmad. Nan kuma inda kuka ga hoton nan ya saka alamar hotonka ne ko kuma wani hoto, ba dole sai naka ba, amma suna dai dole ya zama naka. To kamar yadda na saka sunanka, idan kana so ka nuna mutane cewa wannan abun fa da ya ƙarya ne, ƙazafi ne, kai ma za ka iya yi, hasali ma gashi. Saboda haka sai ka canza nan maimakon Ahmad, kai tunda kai ne za ka yi, sai ka saka misali idan sunansa Ado, Ado ne ya maka abun, sai ka saka Ado. In ka saka Ado nan sai ka saka hoto, ko hotonsa ko kuma hoton wani abu daban. Nan za ka shiga ka ɗauko hoto. Yawa ga shi nan zai kawo ka gallery. In ka zo gallery sai ka zaɓi hoton da ya maka. Yawa kamar yadda za ku gani ga hotuna nan. Misali wannan hoton shi ne ya maka, sai ka ɗauke shi, ga shi nan ka saka. Nan lasting sai ka kunna shi. Lasting online sai kunna typing shi ma sai ka kunna shi. Kana gama, ma'ana ka buɗe WhatsApp da sunan shi. Saboda haka duk abin da za ka yi da shi, za ka yi ne a matsayin shi ne yake. Duk abin da aka faɗa cikin chatting ɗin da aka yi, in aka gani za a ce ai wane ne yake, tun daga shi ga sunan shi nan. Saboda haka kana gama wannan sai ka yi saving. Da ka yi saving, wannan folder ce za ta faɗo maka. Tana faɗo maka ka ga gashi an rubuta Ado, gashi alama kamar ana typing. To shi kenan sai ka shige ta.
da ka shiga ta ya buɗo maka fuska gashi nan za a soma chatting gashi today misali yau. In ka tashi sai ka yi rubutu misali sai ka ce salam, sai ka danna wannan kibiyar da ke ɓangaren hagu ga ta salam. Kaga ma'ana kai ne ka soma yin sallama. Shi wanda aka buɗe abin da account ɗin da sunansa Ado kenan shi ne ya yi sallama. Yayin da shi kuma wanda aka yi wa sallama zai ce wasalam, zai amsa kenan wasalam. Shi ita kuma sai ka danna wannan kibiyar ta ɓangaren hagu. To gashi ne ya nuna cewa wani ya amsa, wanda aka yi wa sallamar gashi ya amsa. Wannan yana nuna cewa mutum zai iya wakiltar wani ya yi magana, shi kaɗai ne zai yi magana amma kamar yana magana da wani. Kaga idan ƙazafi ne sai a ce ka ce kaza gashi an ce kaza, nan ka ce kaza gashi an ce kaza. Bayan kuwa ƙazafi aka yi maka, mutum ɗaya ne ya zauna ya ƙirƙiri abin domin ya ɓata maka suna. To idan kana so ka wanke kanka ka nuna wa duniya cewa wannan abun ba gaskiya ba ne, ƙazafi aka yi maka, aka shiga aka yi screenshot ɗin abun aka watsa wa duniya, to wannan abun ƙarya ce, kai ma za ka iya hasali gashi ma ka yi domin ka tabbatar da jama'a cewa ƙarya ce, ƙazafi ne. Muna fata in wannan bidiyo ya burge ku, ga wanda bai mana subscribe ba zai danna alamar subscribe sannan ya danna alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka saki sabon bidiyo ya kasance a sahun farko wajen samunsa. Sannan kuma a danna alamar liking, za ka ga inda aka dunƙule hannu da babban ɗan yatsa ya yi sama ne alamar liking, sai ku dangwala mana alamar liking domin hakan zai kasance mu ƙara alfahari da abubuwan da kuke bamu, ma'ana goyon bayanku. Mun gode, salamu alaikum.